A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina, sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita. Ƙwarai da gaske. Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina. Alhamdulillah. Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa mai ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba. Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarmu. Rizoli Cafe ban ga kamar sa ba. Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser zaka samu sauki. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganin mu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu kasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshin mu kadai zaka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur. Kun san me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku naji kalar santin da yayi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu daya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu. Muna da rasan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Honeybee Spa and More. Honeybee Spa and More. Katafaren shago ɗaya tilo a cikin jihar Gombe. Na kula da gyaran jiki na maza da na mata. Musamman angwaye da amare. Gyaran gashi tare da kitso. Dilka ko halawa. Kunshi da gyaran fuska. Gyaran jiki na maza da mata. Gyaran jikin amare. Tare da magungunan kula da jikinsu. Sannan kuma muna wankin kafa. Sannan muna sai da turarurruka. Na jiki ko na kamshi. Sannan muna da kabbasa. Ga amaren da suke buƙatar jera kayansu cikin tsari da aminci. Honeybee Spa and More. Yara ƙanana ma ba basu a baya ba.
muna da kayan kwalliyarsu kala-kala iri-iri masu inganci. Honeybee Spa and More. Katafaren shago da ke mai da tsohuwa yarinya. shine guda ɗaya tilo. Ɗaya tilo. Shine guda ɗaya tilo a cikin jihar Gombe. Honeybee Spa and More yana nan a Naipos Plaza kan hanyar tafiya Bauchi, shago mai lamba A26 da kuma A27 a jihar Gombe, ko kuma ku tuntube mu akan lambobin wayoyin mu kamar haka. Honeybee Spa and More, gidan ado da kwalliya da babu irinsa a jihar Gombe. Abban Nabila. Ko kai ne ma nan? Wallahi gida. Abban Nabila garin? Wallahi gari. Ko na ga ka zauna anan ne kaci kamar wanda aka ba jira gari kai wani shiru. Wallahi abokina data ce ba sai ya suke ba. Babu abin da ake saya komai ya tsaya tak. To ya za a sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauki ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce call data plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati, na biyu ka sai data, na uku ka sai nepa bill, na hudu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki, ko kai yanzu idan na nuna maka kaje ka nuna jama'a kana da percentage a ciki. Okay, link ne ake tura ko downloading zan yi? Kana shiga Play Store zaka gan shi. Akwai shi a kowace waya kenan, wannan kenan. Kwarai kuwa. In ka shiga Play Store. Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa. Ku sauke manhajar mu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku. Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu. Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajar mu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka. Cool Data Plug, rayuwa mai sauki. To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data? Mata na biyu. Da shi? Ƙarshen riba ke. Ƙwarai kuwa. ai muna can muka ji shiru ba mu ji ɗuriyar ku ba, shi yasa muka ce bari mu yi ziyarar bazata. Ka san ziyarar bazata ta fi lada, ita ake kira ziyara fi sabilillah. To ke kuma Maryam haka ake yi idan kaga iyaye haka ake murna, ai zuwa ake a runguma ai tsalle-tsalle. Me nasara kace wayannan iyayenka ne? Kwarai da gaske. To ai ni ban san su ba kuma ban taba ganin su ba. Ta yaya suka zama iyayenka? Iyayen Maryam ai iyayena ne ai. Sannun ku da zuwa kawo dan Juma'a. Yau sannu ranka dade. Sai ka san mu? Haba dan kabila. Ku gara mata an sha hanya. Wallahi sanda dai ranka dade. Ka san ai garin masoyi baya nisa. Garin masoyi kuma haka garin mai bayarwa din nisan samu a kasan kafan me yake. To ka gari. Dan kabila. Ka ce shi ma ana nan kenan. Me nasara.
Faruk ya kamata ku wuce ku tafi ofis, ni zan biyo ku daga baya. Isha kai ma ya kamata ka je kada ka yi latti ko? To. Allah taimaka. Allah. Ha, hannunka zai datti. Ba damuwa. Ikon Allah. Ai haka? To alhamdulillah. To ku je mana karkice na fiye shige miki gaba. Ba mu haɗu da kai. A'a. Ikon Allah. Ai wato ranka daɗe. Kaga kuɗin da ka aika mun? Saboda tsananin wannan rayuwar da ake ciki. Kuɗi duk albarkarsu ta kwashe. In ban da abinci ba bin da na siya. Ban yi ginin ba, barantana ma in samu in yaɓe. Kai! Ai ko ni nan ma mace ma baki ɗaya komai na ƙarewa yi wallahi ƙarƙaf na yi. Yaya ƙarke? Ke da kika sai ɗan maraƙe kika sai saniya kika tura ƙauye ake miki kiyo? Ko ba kuma ya zaki ga abin da kika siya da kuɗin? Yanzu dai kawo me kuke so? In son samu ne ranka daɗe. A samu. Ka san tsohon ɗan trader ne ni. Na san harka ta kayan abinci. Musamman a wannan lokacin da kowa ta shi yake. In samu kuɗi a wajenka. Kawai in buɗe kantin trader da sai da kayan abinci in miƙe kafata in zabga farashi. Allah. Ha? Ita goggo kuma fa? Wallahi ni dai ka gani Alhaji, damuwa ta ka san in mutum ya tsufa ya kamata ya killace kansa wuri daya. Kiwo kawai nake so in yi. In samu waje in gewaye kaga in sa jajayen akuya. Tinkiyata, ragona, sannan dan maraƙina kuma sai in ɗebo wannan kaji na zamani masu saka kwai da kuma na samun nama. Daga nan sai kifi shikenan. Dan Allah dan Annabi yayi in kin zauna gaban mai arziki ki rika takaita maganar ki. Ki gaya masa kawai duk wata halitta da Allah ya halitta banda mutum banda aljan kawai su zaki saya ki zuba a wajen. Ha, to wai dan Juma ina ruwanka lokacin da kake naka maganar na sa baki ne? To ai abin naki ne ki rika magana da shi kamar da ni kike magana. In ana magana da mai arziki irin wannan takaitawa ake yi. A'a. Ban gane ba dan Juma, da ni da kai akwai bambanci ne a wajen shi? Yanzu dai kawo duk waɗannan ba matsala ba ne. Wa. Insha Allah duka za a yi. Akwai wanda zan sa a Kano ɗin ya nemi shago a zuba duk kayayyakin da ya dace. Ita ma gwaggo a nema mata fili mai kyau a zuba dabbobi a ciki. Insha Allah duk ba zai gagara ba. Ranka daɗe, mutum baya ƙinta mutum. Kuma Allah da ya halicce ni ya fahimtar da ni waye kai ba na son ni ja in ja da kai. Ba sai ka wahalar da wani ba. Allah ya hore min lafiyar da in ka bani kuɗin dumus a hannuna. Duk wata shige da fice da sabgogi zan yi wa kaina ba sai ka wahalar da wani ba. Ita kanta a yanda na san dallalan nan ni sai in nema mata fili saboda harka ba sa idan namiji akwai matsala sai su cuce ta. Kaga Alhaji, ni ma karan kaina na san inda zan je in samu tumakan nan. Domin yanzu idan ka shiga karkara ba wani abba kullum zaka samu masu kitse ba. Kuma ni din nan ai ba yarinya bace. Duk inda na san zan je in shiga nemo filin ni karan kaina zan iya. Saboda me zaka zo ka tattare mu? Duk hanyar da za a rena ne sai kin dauko ta. Ni na fa gaya maka wallahi dan Juma. Ka ga nan kin ga yaya? Ba wannan magana ni ba abin da ya dame ka da dukiyata gidanka daban gidana daban. Yawwa babu damuwa duka insha Allahu. Yanzu zan je office. Idan na dawo in Allah da sai mu zauna mu ga me ya kamata a yi. Madam, ke sai ki dan zauna a gida tare da su kafin in dawo insha Allah. Ka tsufa baka san ka tsufa ba. Ni ban gane irin wannan abin da kake. To, a da lafiya. Dan arziki irin albarka. Allah ya tsare dan albarka, dan albarka. A dawo lafiya. Wannan yaro ubangiji Allah ya sa ya gama da duniyar lafiya. Allah ya sa kaf a cikin dangin nan ya zama to yaron nan in ba ni ba wanda yake kallo. A'a. Maryam ya kuma meye na kuka? To meye na kukan? Ai murna ce ta ga iyaye, ta ga ƴan uwa, ta ga dangi. Kin zo kin zauna gaban sarki kina ta abun kunya. Dukan shi ne koko daban ne da ni da kai? Ai shi namiji ne dan uwana. Ke kina mace, me kuka sani in ba ku shiga kicin ba?
ku yi girke-girke. Kanka dai ake ji ka dai ci abinci a hankali ka shaƙi wallahi. An ci abincin, an ci a hankali. Tafi ban. Awal, ban taɓa tsammanin ka ba. Lafiya dai ko? Wallahi har na gama zan fita mari kawai na ce bari in biyo mu gaisa. Ai lafiya ba ta kawo mutum asibiti Asiya. To. Wallahi ba na jin daɗi ne. So na ma zo na ga likita har na yi test a GOPD. So zan wuce na ce bari dai in zo mu gaisa. Okay, to me yake damun ka? In kawai dai akwai ɗan joint pain haka da kuma I am a little bit dizzy. Kana ji na? Na san shi kane Alhaji mai nasara ne. Yakan zuwa lokaci shi yakan mai da Dr. Asiya ma gida. Yanzu haka da za ka zo ka ofisin za ka tada su suna tare. Amma ai da nan ka zo na duba ka. To dakta an gaya miki guba na sha? To an gaya maka aiki na ya tsaya iya guba ne? Amma maganar gaskiya. Idan test result ɗinka ya fito kai snapping ka tura mu, maybe stress ne. I hope so. Allah ya sa stress ɗin ne. Zan tura ni. Wato dai dakta ƙarfi da yaji kin iyayenmu. Ai wannan magana an riga da an gama ta. Idan fira kake so mi, ka bari we should meet another time. But yanzu zan shiga tiyata ne in the next 30 minutes. A karki tsammanin fa zan ziyarce ki ko zan kira ki a waya saboda wancan fusasaccen wannan kin kai ya zo ya je doke mutum a banza. Kawai dai ya mujai kai yannan ya mujai din nan Allah ya raba mutum da mai hali irin nashi. Komai ba za ta yi ba sai na yi. Ba ki da gama cin abinci ba? Ki rika kama girmanki. Haba. An girma amma ba za a kula da abin da aka ci a duniya ba. Sai an ci na wani, an ci na wani. Yanzu kai saboda Allah duk wanda yake gaban kallon bai ishe ka ba sai ka ɗauko wani waje. Kai me yasa kake irin haka ne? Albarka ce a hannuna ko ina in watsa ta. Yanzu dan Allah kawo abin da kuke yi ya dace. Kogo wallahi sai ku sa mutanen nan su raina ni a dinga zagi na a baya na fi tafi. Kamanya. Kar ki zama ɗan tsakuwa mana wacce za ta samu ta dangi. Menene wani abin jin kunya da takeici? Abin da in ka koma gida ka san ba za ka same shi a wadace irin haka ba. Kin ga duk na lura take-takenki. Saboda mun zo mun nemi bukata a wajen mai gidanki ko? To ai kuka ne muka kawo inda muka san za a share mana. Kyale ta kawai. So take kawai sai dai mu rinka ganin mutane suna zuwa suna ci mu kuma an aje mu a gefe. To me amfanin aihuwar tamu? Ye? Amma dai goggo bawan Allah nan ya muku alkhairi ya ba ku kuɗaɗen da bai kamata a ce sun ƙare ba kawo fa har mota ya siya. To da aka sai mun motar ba ta ci inji ba ta mutu? Ni dai kawo dan Allah idan kuna buƙatar wani alkhairi daga gurin mijina ba sai kun zo kai tsaye ba kun mun magana ni zan mai magana zan aika mu. To wai bai san ku ba daga ke har babar taki. Ai in san samun ku ne ku kare ku ci arziki. To ba wanda ya isa Allah ya yi miki albarka a matsayinki na irinmu wani ya zo ya ce zai mana babakere dole ne mu shigo mu ɗanɗana abin za mu ɗanɗana yaro ɗan arziki irin albarka. Kinga wai ina ne mukuncin na ne don ni wallahi din na gaji ban da bacci ba abin da kawai nake so in yanzu. Kin gaji ko na gaji na ci na sha na yi nak kawai so nake in samu waje in mimmike. Wai jimawa za ku yi? Sai abin da Allah yi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gani Muktar
wanda aka fi sani da dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na ran cikin garin Maiduguri, Borno State, wasu yin roundabout cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a fadin duniya ta hanyar tuntubar wadannan lambobin da kuke gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أنا اسمي أحمد عثمان محمد من السنة الخامسة في مركز الأنصار للتربية والتعليم الشامل كانو. أنا في السنة الخامسة. أريد أن أناقش معكم في الموضوع بر الوالدين. اسمع يا أخي المسلم، الوالدان هما الأبوان اللذان هما سبب وجودك في هذه الدنيا، لذا يجب أن تحرص على رضاهما وطاعتهما والإحسان إليهما. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Domin samun kuɗaɗe da kaiwa ga nasararku a ɓangaren sadarwa, ku garzayo Data Station domin sari da sayan data a farashi mafi sauƙi. Data Station na aiki awa 24 domin karɓar ƙorafinku. Ga duk wanda ya gayyato ɗan uwa da abokan arziki, a yi amfani da username ɗinku a matsayin referral code a wajen yin rajista domin samun commission akan duk datar da suka saya ko suka sayar. Babu charges ga duk wanda zai yi amfani da manual funding. Maza ku sauke manhajar Data Station a Play Store ko App Store domin cin moriyar tsarukansu daban-daban. Wai kuma yau abincin gidan nan kan in aka zuba a cikin ji ya yi wani irin daɗi sannan kuma yana da irin ƙarshe na musamman. Dahir kori. Dahir kori kuma? Ƙwarai da gaske. Domin dahir kori shi ne sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na. Umma. Ina fara nan da Sa'amad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi. Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da dahir kori. Ni na fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi. Ina fatan dai ba san ki kai ba mu sa maka waigi. To ko da ba san ki ne ba. Dai na ji daɗin shi kwarai. To ko zan haɗa maka nau'ikan dahir kori kala-kala ka kai mata. Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori gwada shi a yau. Dahir Kori shi ne sirrin girki na. Alhaji Kafra. Yawa. Ke, zo da Allah. Ya ina nan. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta kare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko kusa.
Sauri. Me zai hana buɗe maka hotspot? A'a, ka zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta. Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadasov, data mafi sauki. Bilal Sadasov? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauki. Amma me yasa kamfanin Bilal Sadasov ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data? Idan muka dauki abin da ake cewa stability, kamfanin Bilal Sadasov kamfani ne da yake sai da services din shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. A manhajar Bilal Sadasov za ku iya siyan katin waya, data card, airtime to cash. Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu. Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana. A kula, a ɗau namba waya na kwasuman Bilal Sadasov kawai a cikin application ɗin Bilal Sadasov. Ku yi downloading manhajar Bilal Sadasov a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rini, jihar Kaduna. Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan police station, Gala Division. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar. Bilal Sadasov! A cikin ku waye zai iya nemo mana sweet flower liquid air freshener spray? Fatima, a ina kika samo sweet flower air freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da Shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min sweet flower liquid air freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da sweet flower liquid air freshener spray. English Academy. Shararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJB diploma, NCE degree ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 0800-36-28-08-70 wato 0800-36-28-08-70. Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan. Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa. Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wani. Ina da solution. Kai kuma ina ruwan kamala? Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data. Yes, gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na. Ni ma ga wayata ka samu app din domin daga yau da wannan app din zan rika amfani. Dan naga yana sa 'yan mata farin ciki da nishadi. Har sa'a da na kwace maka budurwa. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa. Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita. A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka. Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da ne. Sannan muna da airtime to cash. A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku. Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi. BBK data. Ƙarshen tabbas. Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa. Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani
ne ko bacci nake kamar da gaske ne ko mafarki nake. Ashe baki rabu da yaron nan ba? Wa kuma? Wannan ɗan iskan yaron mana da na yi miki warning a kansa. I'm talking to you. Awal fa ba waje na ya zo ba. Ya zo duba likita ne bai ma da niyyar zuwa inda nake. Allah ki daina min ƙarya. I'm older than you. Na girme ki. A gaba na aka haife ki. Kar ki dinga tunanin zaki min ƙarya ko kuma ga wannan mai yaudariya kawai. Ya Mujahid kai hakuri ka tafi ina da aiki. Babu inda zan je. Sai kin gaya min menene tsakaninku da shi. From all indication, ko aure muka yi zaki iya cin amana ta da wannan yaron. Wannan wawan yaron. Oh tunanin ka dama akai na kenan ko aure na kai zan ci amanar ka. Shine mana. Ki musanya min tunani na mana. Da Allah kai hakuri ka tafi. Nace miki ba inda zan je. Don't you say walk out of me. What? Kina hauka ne na miki magana zaki tafi bani? Mari na fa kai. An mare ki. Ko za ki rama ni? Rama. Doctor. Komai is said kuma what is happening here? Now, ba komai. Ina da patient ne tana can a kwance idan ban je na yi aikin ba komai zai iya faruwa. Da abin da zaki ki je ki. Ina nan na jira ki. Ka tafi za mu haɗu a gida. Ba wannan magana. Apologies da Allah, with all due respect, ba daidai ba ne ka rika zuwa asibiti kana takura bayar Allah nan yana affecting aikinmu. Idan kana da wani grudges da ita, settling at home. Ba daidai ba ne ka zo kana takura mata ka biyo ta har cikin asibiti. Why you talking as if kana da iko da ita? Baka san wane ne ni a gare ta ba? Ko baka sani ba? Baki gaya mar ba? Duban a cikin asibitin nan ne ina da cikakken iko da ita saboda karkashina take aiki. Asiya za ki yi aikin nan yanzu haka? Zan iya. Step, ki je ki kawai, ni ki bar ni da shi ana. Don't. Aha, na ji kana cewa a barka da ni. Me za ka yi? Alluran mutuwa ko kuma ta mahaukata? Believe me, I wish I could. Amma abin da zan yi a halin yanzu shine haƙuri zan baka please step. Ka bar asibitin nan. Kuma daga yau zan sa doka. Ba za ka ƙara zuwa lokacin aiki ba. I don't care. I don't bloody care. Abin da nake so in gaya maka shine daga yanzu, daga wannan lokacin, from this moment, ka saurari takardar aje aiki daga ita Asiya. Ba za ta ƙara aiki a nan ba. And so what? Have a great day. You need therapy ba. Mai nake gani ne ko bacci nake. Mummy ban taɓa jin haushin Asiya irin na yau ba. Ta wulakanta ni, ta nuna min ni ba kowa bane kuma ba komai bane. Sannan wannan yaron bai daina zuwa wajenta ba. Bai daina zuwa wajenta ba saboda na kama su ido da ido. Sannan a gaban wani abokin aikinta ta wulakanta ta nuna min ni ba komai bane. Mummy ni fa idan auren Asiya zai zo da matsala kawai ina ganin gara a fasa. Gara a fasa kawai. Babu abin da zai hana ka auren Asiya. Ko da ko na sati ɗaya ne za ka aure ta. Allah sarki yaro na zan taya ka faɗa. Ba na ce ku kashe wayoyin nan ba? Sorry na manta ne wallahi. Switch it off. Na ga kamar mum naki ne take kira ki daga ko wani abu ne. Umma. Wallahi duk irin abin da kika yi wa Mujahid Asiya, ki tabbatar kamar ni kika wulakanta. Duk abin da kika yi masa kai tsaye da ni kike yi. Duk irin zafin da ya ji ni ma kwatankwacin zafin da ji a zuciyana. Don haka ya faɗa min abin da kika yi masa. Ki je don kanki na gode. Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa. Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi. To Asiya, are you okay? Ko za mu ɗaga yakin sai gobe ne? No, wuce mu je. Ƙarshen soyayya.
soyayya kenan. Manaja. Haji Sak. Haji Sak miliyan 3 kuɗin sayan kayan shara da goge-goge. Ko sun yi kaɗan ne? Gani ne daga Omo sai Mofas. Wasu kayayyakin madumuna da su ana. Manaja, na je wurin accountant ya ce min zo in same ka. Kai kuma na zo wurin ka yanzu kana min yawo da hankali, kana mun kawo min wani kauli da ba'adi. Ni ba ban gane muku ba wayannan mutanen. Gani ne kuɗin sun yi ba, kuma duk abin da ka rubuta bai shige 200,000 ba. Ba dai zaka bani ba kenan. A me zai hana? Za a baka, amma sai idan ciyaman ya sa hannu ya amince. Kaga fayil din ma kamata yi ka kai masa da kanka, ni ba zan iya kai masa wannan fayil din naka. Manaja, to ai ana yin haka a kamfani ai. Ko ba haka ba? Idan kuɗin nan suka fito ai kashe maraba za mu 50-50 za mu. Isaac. Idan da an yi yanzu ba za a yi ba. Duk wanda ka ganshi a kamfanin amintacce ne. Kai kaga wannan magana ma da kai idan ba dan kana dan uwan ciyaman ba wallahi da na sallame ka. Hawa Allah. Wallahi ƙarya kake. Ni na fi ƙarfin kora a kamfanin nan. Barin gaya ma wallahi na fi ƙarfin kora a kamfanin nan. Ni da kamfanin sai dai kai ka tattara ka bar kafan kamfanin nan wallahi. Isaac kada ka zarci dangantakarka da ciyaman zai yana dauki mataki a kanka. Wallahi in na sallame ka a kamfanin nan ka koro. Okay. Nan gaba kaɗan za ka gane me nake gaya ma. Ya ka zo kana kaman kafa da ni wallahi za ka gani kuma. Wannan bai dace da ɗan uwan ciyaman ba. Sakatariya. Zana baki labarina. Labarina. Idan kika ce min in barki yanzu zan kama irin ki zai min wahalar bida cikin al'umma badan halina ba dan baki min allafar ma ki zama gatan maraici na baki wallahi musamman yasa na dawo da wuri saboda na lura da yanayin ki a daidai lokacin da zan fita. To amma Maryam an so ki gane wani abu guda. Wallahi ni fa zuwan su kawun nan ko kaɗan bai dame ni ba. Kuma duk abin da suke so ni zan ba su. Saboda duk abin da na ba su Allah ne ya tsara da rabansu. Kuma abin da zan ba su bai wuce ka ɗibi cikin cokali a cikin ruwa bokiti guda ba. So kin ga kuwa ai ba wani abu bane, kuma duk abin da na ba wa wani daga cikin family members ɗinki wallahi ban faɗi ba. Saboda me? Saboda sun bani ki. Ke kuma girmanki da darajanki da kimanki wallahi ya fi dukkan dukiyar da na tara a duniya. Ni na sani, amma mutuncin za ka duba. Yanzu idan su mutuncinsu bai zube a idanka ba, mutanen da suke kewaye da kai mutuncinsu dole ya zube, kuma an san iyayena ne. Na fa san mutanen da nake tare da su. Na san mutanen da suke kewaye da ni. Mutane ne masu daraja, masu kima da kuma sanin darajar ɗan adam. Babu ɗaya daga cikinsu da zai ga laifinki saboda wani daga cikin familinki ya aikata wani abin da ba daidai ba. Kuma ma menene ma wani abin laifi ne a cikin? Iba ba na ganin laifinsu ba. Ba dama kai ba ka ganin laifin kowa. Ki ba su miliyan 5,500. Wallahi yayi yawa. Ke kin san bai yawa ba. An sani, amma a ba su kaɗan. Za su sake dawo a dinga ba su kaɗan ɗin kawai. Idan kika sake magana akan wannan batun, to zan ƙara ya zama 10 miliyan. Na yi shiru.
Beta. Na ce ba. Kika ce me? Zaituna ta kira. Bata kira ba, kuma kada ki kira ta. Ki bar ta ci gaba da bincikenta da kuma 'yan addu'o'inta. Just give her time. Allahu akbar ne sai ba an samu ayi aiki. Allah ta sheki lafiya yata. Allahu akbar. Dan Allah ka ku cika mu da surutu. Nan ba wurin hayaniya bane, asibiti ne. Don Allah ku barta ta samu lafiya don Allah. Likita, na ce don Allah aikin nan an samu an yi kuma yayi ko? Gashi ka gane wa idonka? Aiki yayi mun samu dama mun cire mata duk abin da ta ce. Kuma insha Allah za ta samu lafiya, za ta tashi lafiya. Alhamdulillah, masha Allah. Mun gode Allah. Dakta ya aikin? Wallahi alhamdulillah. Zan iya tafiya gida idan kun sallame ni? Yeah, you're free to go saboda ai ina ga aikin shine kadai abin da zaki a yau ko? Amma dakta, wannan mutumin naki da na gani ya kamata ki koyi zama da shi tun kamin a daura auren nan. In ba haka ba, aikinki yana cikin hatsari. Idan ma ni ban koyi zama da shi ba, shi ya zama mishi dole ya koyi zama da ni. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine na gaskiya. shine mafita. Sassauci shine na gaskiya. Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi. Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni. Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, kannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai. To ai ni ma shi nake nema. To alhamdulillah Allah bai. Sassauci muke so. Sassauci muke so. Albishirinku abin nema ya samu. A'a kaga dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai maganin istimina'i dina shi zaka bani. Ina alƙawarinmu. Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka min. Karki dawo insha Allah. Alhamdulillah sassauci. Al'umma da dama ba san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'annan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce muna ba da shi a cibiyar mu ta sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau. Kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allah, in dai an sha ana samun waraka. Sa'annan masu fama da matsalar cutar ulcer ana amfani da maganinmu na ulcer cikin sati 2 kacal a rabu da cutar ulcer bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Da wannan dan rainin hankali. Da wani mai kai min juye. Mai goruba ne. Salon ka sa injina ya buga? Hajiya ya tuce ki wallahi. Malam ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4-stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya mu zuba ne? Mu zuba. Mu zuba. Madalla da Ipcon Lubricant. Ipcon Lubricant muna nan a ƙofar ruwa filin ɗan tata Kano. Guys, ne wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu? Wai baba sai yanzu. Sai yanzu wallahi. Abdul, ya ne? Ya ake ci. Guys, let's order for more money. Yin wa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai ka kula. Wai ko dai ta fashe ne.
ka san menene ba wai fashewa ta yi ba kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi amma baba na san wani sabon platform ne wai data station zo nuna maka ne zo ka ne shi wannan data station din yanzu ka registerin akwai arha ga riba ga kuma commission mai kyau kana da inda kai referring wani kuma sai data daga ciki baba commission a gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a mu huta da urgent tweak aboki tare fa muka fara business din nan fa to ai ni ban ma san kana nan ba kuma ka san menene problem din platform din da kake sara daga nan ba su da arha ba wani commission da zaka samu gaskiya so gani in nuna maka baba kallon interface din mai mugun kyau baba yan mata na za su sha ni na sani ai da kuma kudade suna shigowa ba da kuma kudade suna domin sari da sayan data mai rahusa ku ziyarci kamfanin data station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin data station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntubar su ta waɗannan hanyoyin. Data station sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa. Alinuhu ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawo. Ya ka gama ne? Na'am, na kusa ina da yi. Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sale. Thank you. Ranka dade, wai season 4 din wani film za ku yi haka? Season 4 Bakery, wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai daukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarye-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanan Dabo ko kuma ofishinmu da ke Kaduna. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya fice duka mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maradi wanda aka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani su da aljanu kala-kala ne, akwai na gamo sannan akwai na gado sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme, wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai rike mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata, wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya yi baya, wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki, yanda al'amura na yake ko a fili ko ta waya zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, matuƙar ka riƙe wurin zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amura yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar ne da izinin Allah zan raba ka da shi kai sai ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Maradi sunan shi malam Tasi'u dan anaji da shi da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani dan gado. Ka san tun ranar da muka da kai kamshin taron bai bar jikin tubabin da na sanya ba. Turaren mai giwa kenan, ba sai ka fesa ba, kai dai ka rabu wanda ya fesa kanshin kawai ya wadace ku. To a ina za mu samu turaren mai giwa, saboda ba zai yi duk lokacin da nake buƙatar kamshi sai na neme ka ba. Za ka iya samun turaren mai giwa a gun masu sari ko kuma a kasuwanninmu manya-manya kamar su kantin kwari, sabon gari, kofar wambai da dai sauransu. Gaskiya ne kamshin turaren mai giwa duniyar kamshi ne. Sai dai a kula, akwai masu yin jabin turaren, ka tabbatar ka sayi turaren mai giwa mai dauke da tambarin hoton giwa. Kwarai kuwa, ku kula da masu yin jabinsa.
Ga masu yin sari, za ku iya gane mai giwa perfume tun daga ledarsa. Akwai sunan mai giwa a jikin shi sannan da tambarin hoton giwa a jikinsa. Ga masu siyan ɗaiɗai, ku kula da tambarinmu na giwa a jikin mai giwa perfume. Idan har ba hoton giwa a jikin shi, to ba namu bane, ba original bane. Akwai lovely, akwai kuma soft, ga Arabian Oud, ga Zamzam, ga kuma Daniel. Siyan nagari, mai da kuɗi gida. Turaren mai giwa duniya ne. Jafar, Habib, ya na ga kun charko lafiya? Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da aka ga zaman jiran data nake data ta ƙi zuwa. Haba Habib, ya za ka wahal da kanka. Shin ba ka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data? iPhone ta garin ba Android. To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani. Akan iPhone ɗin? Ƙwarai da gaske. Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone. Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai. Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. Yanzu turo ba kuɗinka. Ajin ya koriji ba mu da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin. Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauki. Ba da haka duk customer zai referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone. Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPad da Android ba. Arewa Global duniyar data. Arewa Global duniyar data. Me ka wannan tsohon ɗaki na kuma ka shigo min ka hau min kan gado ka kwanta? Kai tsoho ba za ka tashi ba? Za ka tashi ko ƙara ma? Kai ne kai wa dattijo irin wannan tashin haka? Wani shegen ne ya ce ka shigo nan ɗakin ka je ka zo ka kwanta ma ɗaki, ba a nuna maka ɗakin ku bane na bare? Kai kar ka gaya magana banza, ni kake kira bare? Ni za ka kalla kai ka gana ma kama da bare? Baren ma na can nesa ko ƙwarai kuwa, in ba haka ba kai yaushe ka san me nan gida? Yaro kada kai baran barma fa, domin shi uban mata ya fi uban mai gida daraja a yanzu. Baka ji Hausawa suna cewa Allah ka sa haifi matar gwamna ba, ba wai ka haifi gwamnan ba? Aho, kai ne uban matarsa kenan ashe. Warai kuwa, ai da uban Maryam da ni nan uwa ɗaya uba ɗaya muke. Allah ne ma ya kaddara da tare za mu faɗo. Zancen banza. To ni yayansa ne da ubana da ubansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ikon Allah. Ka ce kai ne irin yayin da ake cewa yayi na zaure. Wato an zo gidan kani an zo an tare babu kunya babu tsoron Allah ko za a ci banza. Ƙarya kake wallahi. Kai ji mana. Za ka tashi ka fitan min daga ɗaki ko kuwa dan na ga ba mutunci bane fa da kai. Kai kar ka ƙara nuna min yatsa. Ni nan ba a banza na shigo ɗakin nan ba. Da na zo cewa aka yi gida ne na mai arziki ga ɗakuna nan birjik in zaɓi inda zan zauna. Kai bari gaya ma kar ka sake ka gaya min maganan banza, wallahi in baka ba zan farfasa maka baki wallahi. Kai kar ka soma idan kai wannan gangancin za ka gane kuranka, domin kuwa a duniya Maryam ba ta so ta zubar da hawaye a kaina saboda tsananin ƙauna da yake tsakaninmu. Kaga ko idan ka sake Maryam ta zubar da hawaye to zubar da hawayen Maryam
a wajen mai nasara shi wanda kake ce min wai yayanka ne to shi a wajen sa zubar da hawayen Maryam kamar tashin duniya ne. Ka tashi ka fitan ma a ɗaki yaro, na fi son katifa mai ɗan tauri. Ka tashi ka fitan ma a ɗaki tsoho, na fi ka rashin mutunci billahi lillahi illawa Allah abin ma ya ƙirfuwa ikon Allah. Ki je ki ɗauko mana Swiss flower air freshener ɗin na mu ɗan feffesa ko maji sauki. Ai dole. Abin yana nan yanda na zuba shi. Kaman ma masan kaman ma cika yi ko? Wai yanzu gwaggwada Allah kina nufin baki iya floshin ba? Me kenan? Zuwa zaki ki dan danna wannan abu kawai abun ya wuce mana ha ba gwaggo. Kai Karima, ke ma fa a hankali kika koya. Bari in je in danna. To ga ya mun magana mai jidda. Gaskiya ce ai. An rama min ta yi. To wai ma tukunna ko 'ya'yan gidan waye ne anan? Ni kanwarsa ce. A'a, ƙarya kike yi. Ba shi da dangi ko ɗaya duk sun mutu. To, ni dai kanwarsa ce. Na kalan dangi ba? Oho dai. Ni ya ma zama dole in bar ɗakin nan yau gaskiya saboda wannan abu zan iya ba. Wai saboda ni zaki bar ɗakin? Kwarai kuwa, saboda ni ƙyanƙyami ne da ni. Kai Karima, me haka? Ai koyo za ta bar gidan nan ko ita 'yar gidan uban wace ce wallahi. Sai da na ce su dinga sa Swiss din nan idan suka yi gyaran ɗaki. Maryam, wace shagiyar yarinya ce kuka aje a nan gidan wai har ta ce wai tana ce mu wai ni ina wari saboda ita bata san darajar manya ba 'yar iska irin ta. Goggo wace ce haka? Wata 'yar iska ne a can. Ni na santa? Me citta me ke faruwa? Ita da Karima ne anti, kuma wallahi abin duk bai kai haka ba. Oho, ashe dama bakin ku ɗaya ko? Dan uban ku kamana ku kalle ni ku ce wai ni ina wari? A gidan uban waye nake wari? Goggo, ki haƙuri, na san bata faɗa ne dan ta ɓata miki rai ba, amma na ga lokaci yayi ko zaki haƙuri ku haɗa kaya sai in sa akai ku airport. Mu haɗa kaya fa? A'a. Ke bar su lokacin da suka ji zaman ya ishe su sai su yi tafiyansu. Kin ji ko? Kin ji wanda ya san darajar iyaye. Kike kallon ido na kike cewa mu tattara kayan mu saboda mun zo gidanki. Ba haka nake nufi ba. To me kike nufi? Umma. Kuma dan Allah ki kira su kawo dan Jumai. Ki roƙe su da su dawo Kano yau dan Allah. Yanzu sai suka tafi Abuja nan? Ba yadda ban yi da su ba kar su tafi. Wallahi tun da suka zo suna ta tada min hankali, suna ta yin abubuwan da bai dace ba. Inna lillahi. Wallahi ba su kyauta min ba. Ba su kuma kyauta ma dan uwansu ba. Yana kabari suna bata mishi suna? Kar ki damu zan kira su. Kuma dole su dawo insha Allah. To shikenan umma, na gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Umar. Umma, amma wayan nan da na ji kina yi kamar ba ta daɗi ba ce. Wallahi Umar, kawo dan Juma ne da gwaggwara mutu. To, me faru? Na kan gari suka yi suka tafi Abuja gidan Maryam. Ce ana can Abuja ana kwafsi. Sai dai Allah ya kiyaye kawai. Ya Aisha. Dan Juma, dan Allah in kana kaunan Allah da manzansa, ka ja gwaggwara mata don girman Allah ku bar Abuja ku dawo. Wai ke, akan me za mu bar Abuja? Saboda ke muka zo? Kar ku ja min abun kunya. Dan Allah ka karba abin da za ku karba ku dawo. Ke Aisha bari in gaya miki. Na rantsi da Allah, girman da kika ga ina baki dan fakin aure yayana ne. An ban da dalilin wannan silar,
Ke kin san baki isa in rika faɗa kina faɗa ba. Ya ciki na da ke? Ya ciki na da ke zaki zo ki rika nema ki mana bakin ciki? Wannan ya hauka ne. Wallahi ki kiyaye ni. Saboda ƴaƴana zo ba dan ke ba. Arzikin ƴaƴana na zo ci. Ha? Banda iskanci. Wani ɗin hauka ne wannan. Ni ma ina goyon bayansa. Wannan aikin barinsa kawai zaki. Tunda mutanen banza kike ɗiba ki kai ofis ɗin naki ba zuwa aikin kike yi ba. Yanzu in make ma abin da zaki faɗa a kaina kenan. Rufe min baki. Ƙarya zai yi miki. Ban san me yasa kike yarda da maganar Mujahid ba umma. Idan baki rufe min baki ba sai na faffalla miki mari. Haba umma. Yanzu ya Mujahid ya mare ni. Ke ma kice zaki da ke ni? Ya min abin da yake so umma. Na zo gurin ki dan ki share min hawaye na. Sai ki dau barkono ki watsa min a ido. Umma ina ganin duk soyayyar da kike wa Mujahid. Ni fa haifata kika yi. Ki haƙuri umma. Idan har kodarsa da ke jikinki ce ta sa ba kya ganin laifinsa. Ni gudan jini rikice. Tashi ki zauna Asiya. Kyale ni kawai in tafi in kwanta umma. Na ce ki zauna. Ka baki ɗaya umma ji nake kamar zan mutu. Ki zauna zan yi magana da ke. Ai dai ina idan na mutu shikenan ko? Kawai mutuwa zan yi ku huta. Ina ji a jikina umma kawai mutuwa ce zan yi. Asiya. Ba ni da wani buri da ya rage min a rayuwa na yanzu illa in ga kin auri Mujahid kuma kin yi masa biyayya. Ki daure ki cika min buri na Asiya. Umma in dai haka ne shi ma ki gaya masa. Ya rarrashe ni, ya tausaya min, ya kuma sassauta min dan Allah. Kada ki damu za mu yi magana da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam me zan gani haka? Wani haka tashi yake. Wannan da gani ba lafiya ba. Ina zuwa. Likita! Likita! Ina zuwa. Ta shiga uku. Sai ba bude idan ki. Sai ba. Kalle ni nan mamin ki ne. Sai ba. Uku. Kace jikin ya yake? Kai. This is Likita ga abin da take yi fa. This is not good. This is not good at all. Nurse! Nurse! Alright, ke ki kira Dr. Asiya ki ce ta same ni a nan yanzu. Ta zo nan yanzu nan. Okay sir, okay sir. Hello? What? No. No, please no. Me faru? Umma aikin da na yi ne. Me faru da aikin? Yarinyar ta rikice umma. So? Umma bangale na. Ina za ki tafi kuma? Dole in koma asibiti ne umma. To ki sa ki samu dan wani abu mana ki sa a bakinki. Ba abin da zan iya ci umma. Wannan irin aiki sai mai hakuri. Aiki ba hutawa daga wannan sai wannan. Allah ya bada mafita. Bai da kin dan sa koda kumallo ne kya tafi baki karya ba, baki ci komi ba. Victoria, ki gaya min me yake faruwa ne? Are you sure everything is okay? Alright, ba damuwa amma mai wai ina hanya yanzu haka. Likita, kada ka ce mun Nusaiba ta mutu. A'a, kwantar da hankalinka. Wata mutu ba ai. Tana nan tana samun lafiya, insha Allah wani matsala za ta dawo gobe. Irki tana nan jima na hajiya. Ki kwantar da hankalinki. Babu wani matsala.
za a dawo da ita ɗaki ma nan ba da jimawa ba. Kwantar da hankalin ku. What? Is she okay? Is she alive? She's okay. She's alive. But you are not okay. Bari za mu dawo. There is a panel waiting for you. So much. Sakacin ki ake kimanta foreign object a jikin patient ke ake gani kowa na yabonki kina aiki da hankali. Foreign objects? Yes. Kalli abin da kika manta a jikinta ba don an yi saurin cirewa ba da haidai ki samu gawarta. Ga Al-Yusra cibiya mai harkar magani. Ga Al-Yusra waraka ta zo kowa ya zo. Ga Al-Yusra cibiyar mu ana fahari da mu. Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya da mu. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV, har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta bangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a fadin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu akan titin Zurot, a garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba, haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi za ku same mu a cikin Yamai, a Libya za ku same mu a cikin Trabilis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimna'i, wasa da al'aura, biya wa kai bukata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali da karancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara,
sanyi na mata rashin haihuwa, matsalar sanyi syphilis and genital herpes duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura sakon maganin mu a duk inda kuke a fadin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishin mu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano kan titin Road gefen kamfanin MTN opposite gidan Buhari cikin Royal Plaza shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai kun zo. Albishirinku al'ummar birnin Kano kai har ma da kewaye. Muna tallata muku sabon studiyon mu mai suna AZ Studio. Muna aikin foto ko bidiyo na kowane irin event, kama ga hotunan bukukuwan sallah, hotunan pre-wedding, hotunan birthday, hotunan suna, hotunan anniversary, bidiyo ko hotunan tallace-tallacen kayanku, aikin documentaries. Hakanan muna da package na musamman wanda ke dauke da dukkanin abin da ya gudana a bukukuwanku. Muna namba A12 Kairat Plaza 2, Rijiyar Zaki, Kangwarza Road, Kano State. Ko kuma ku tuntuɓe mu kai tsaye akan lambar wayar da kuke gani. AZ Studio naku ne. Dangin goro. Kin fa shigo gidan gane fa don mu cimma wata manufar mu. Wai na ilahi rajul na shiga uku. Ni na shigo ne fa a matsayin matar aure. Munafiki. Babu wata manufa da ta wuce in bi mijina in bi dokokin Allah. Kin san haka ne amma kuma kike kokarin ki ga jan hakuri. Rai dangin goro. Auren zero. Kina yin takawa ni kuma kin ga sai yanzu an aure ki. Sakarai kawai. Amma Rai dangin goro sabon shiri mai dogon zango daga kamfanin Usmania Production Service. Amma san ba ku damu da jinyarsa ba. Kuna ta wani magana. Ka zo ka rike mu ba. Rai dangin goro. Lokaci na yayi da zan zauna sha shagali na huta. Baba, ni fa ban gane me kake nufi ba. So nake na sami yarinya shila matashiya na aura. Baba, da kuɗin namu zaka huta? Kuɗi na ne ni na nema. Dakata mamma. Wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba na gaya maka. To in ba mugunta ba, tun baya baka ci kuɗin ba sai da likita ya gaya maka cewa ka kusa mutuwa. Rai dangin goro bisa shiryawar Misbahu M. Ahmad ba da umarni, Darakta MC. Da gani auren wucin gadi kin je kin fara zakewa. Ni wallahi ba za a zubar min da ciki ba. To ni kuma ban shirin rike dan kowa ba. Sadiya, ka so mu tafi Sadiya. Ka kai shi wajen da. Shi dai rai dangin gora ne, dangin gora ne cikin duniya da al'ajabi, me rai ke gani. Shirin zai rika zuwa muku a gidan talabishin na Kannywood Series da kuma YouTube channel namu mai suna Kannywood Series Films. Rai dangin goro